rashin kunya ne da batsa ko a ina ne kuma ko a gaban wa, lamarin da jama'ar gari ke kallo a matsayin abin da ya saba al'ada. Hakan ne yasa hukumomi suka ɗauki wannan mataki na hana irin wannan talla, a cewar Abdulrahim Balarabe, sabon magajin garin birnin da Magaram. Mun yi tallar da mutanen nan suke maganganun da ba za ka yi hudi a gaban sirikinka ba, a gaban uwayenka, a gaban ɗiyanka, kaga ana huddo su karara a titi a ko'ina, ana yawo da rakoda ba lokaci, hatta a lokacin sallah. Ana wannan abu bai dace ba. Mu ko muka ce dole ne mu sa ido mu ga abin da zai gyara al'ummar mu. Wannan maganganu ba za mu taba amince a yi su ba cikin da Magaram, kuma mun soke mun hana. Dukkan da yadda waɗansu ke kallo kamar matakin zai hana masu sayar da magungunan gargajiyar samun abinci, amma wasu da dama daga cikin su dai sun yi maraba da wannan mataki, kamar yadda Malam Murtala Musa, sarkin masu maganin gargajiya a fadar sarkin da Magaram, ke cewa wannan mataki da ya dauka wallahi muna goyon bayan shi 100%. Bai kamata ba a ce dan ketare ma a doki takardu irin na kasa a basu. Kuce ya zo ka sai da mai takarda to ka hana shi wasu abubuwa kungiyance. Gaskiya mu mun gamsu da abin da mare yi. Wallahi muna goyon bayan shi 100%. wasu suna ga kamar an hana wasu cin abinci. Din dai da batsa ne za a ci abinci. To gaskiya cin abincin an hana shi. Tsawon lokaci jama'a da irin wannan tallata batsa take gudana a gaban su, ko a kasuwa ne, a masallataya, ko a bakin tasha, ko kuma wadansu wuraren taruwar jama'a. Lamarin na sa su a cikin wani irin hali, sai dai babu yadda suka iya. To amma a yau da aka dauki wannan mataki sun ce alhamdulillah. Sunana Mujtafa, lalle wani abu da aka hana mun ji daɗi ma mutanen gari duka, saboda maganar da suke faɗi ce ta shahi musulunci da yin batsa, kawo ko bai dace ba. Sunana Madi Hamadani, mu alheri ne saboda sha mana kai suke, suna nan bakin tasha sai lokacin sallah yayi suna talla abin da bai kamata ba, suna waɗin zancen banza. Mu gaskiya wannan abin da aka yi daidai. A ƙasa ta musulunci mutum ya zo rika tallan magani na batsa ko a titi gaban yankun aka fara tallar, kai ka shi kumya, ya ne rika shin kumya ko watsi bai yi ba. Ne muri ka zamana mai son saye ya je tambaye ka kaza nake so ka sai da me ya yi daidai. Galibin masu irin wannan talla suna hutawa ne daga kasashen makwabta, kuma ganin ba su san kowa ba kuma babu wanda ya san su, shine yasa suke faɗar irin abubuwan da suka ga dama. Shine yasa kuma ake zargin cewar kungiyar masu maganin gargajiya ce take musu rajista da ba su lasisin gudanar da aiki. Amma ko da Abdu, shugaban masu maganin gargajiya, bace abin ba haka yake ba. Kungiya ita ke da incin mai magani in ya zo ta tabbatar maganin shi mai kyau ne, so ana iya ba shi takarda. Mun sha mu hana su wannan irin tallar, sai su nuna cewa to kai ka talaka da ni talaka, wa zai ma wani iko, to sai abin zama tashi hankali. To amma tsari da yake hukuma ta dauka, mu kuma sai mu kama musu. Daukan wannan mataki dai a iya cewa ba gawa kashi ne dan mai rai ji tsoro, a cewar magajin gari na birnin da Magaram, Abdulrahim Balarabe. Hatta kai inda yanzu banda ma tallar da ake, kuma an doko hoto iri-iri na kaya na batsa, kuma an zo ana sassaka al'aura da ice ana yawo da ita, ana kwatanta ga yadda ake kaza wannan ba zan taba amince da haka wallahi. Ai Allah ma sai tambaye mu. Bincike da na gudanar a cikin birnin da Magaram ya nuna masu irin wannan talla sun yi gumi da bakunan su dan kar da su fuskanci hushin hukuma, a yayin da mutanen da wannan al'amari ke ma ciwo kuma suka samu sa'ida. Mun gode da sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma liking da alamar kararrawa a wannan tasha ta Taskar Media mai albarka. Hakan shi zai ba mu karfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye a koda yaushe. Mun gode. Taskar